Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jama'a, barkamu da haka, barkamu da sa kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na insha Allah na shigo ne in nuna mana yadda zaka dauko bidiyo daga Facebook ya dawo kan wayanka ba tare da ka sha wahala. Saboda kasancewar babu yadda zaka ka dauko bidiyo direct daga Facebook zuwa wayanka, sai ka dauko link ka bi ta wani gefe sannan ka dora shi akan wayanka. So za mu yi amfani da wani application na Zinda wanda kowa ya sani, kusan duk wanda yake rike da babbar waya kai har ma wanda baya rike da babbar waya ya san application na Zinda. So da wannan application din za mu yi amfani mu je mu dauko wannan bidiyo kai tsaye hankali kwance ba tare da mu bata lokaci ba. Ku dai kar ku manta ku yi wannan bidiyo like sannan ku yi sharing din sa domin yan uwa da abokan arziki su kalla kuma su amfana. Sannan kada ka manta idan kana son samun ingantattun ayyukanmu to kada ka manta kai subscribing din wannan channel, hakan shine zai sa ka samu ingantattun ayyukanmu a kowane lokaci idan mun dora ba tare da mun bata lokaci ba. YouTube za su sanar da kai idan dai kai subscribe YouTube za su sanar da kai a notification na wayanka kai tsaye cikin kwanciyar hankali. Mu je a fara bidiyo. Let's go start. Nagode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh jama'a, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A kamar yadda na yi muku bayani tun a farkon wannan bidiyo, insha Allah zan nuna mana yadda za ka yi ka ɗauko bidiyo daga Facebook zuwa kan wayanka ba tare da ka ɓata lokaci ba. So kai tsaye dai mu shiga cikin bidiyon namu ba tare da na ɓata mana lokaci ba, mu je mu fara bidiyo. So abu na farko da za ka yi, za ka buɗe Facebook ɗinka kamar yadda zan buɗe nawa, sai mu jira shi ya buɗe kai tsaye. So yayin da Facebook ɗinka ya buɗe, yayin da ka shigo dashboard na Facebook ɗinka kamar haka, so za ka shiga ka duba bidiyoyin da kake so, ma'ana za ka je ɓangaren bidiyoyi, ma'ana jin inda bidiyoyi suke sai ka duba inda kake so. Yayin da ka zo ka kana scroll down, yayin da kake ganin bidiyoyi, a yayin da ka ga bidiyon da ya yi maka na lokacin, yanzu mu kaddara mu samu wani bidiyo, bari mu gani, bari mu duba bidiyon da za mu gani wanda ya yi mana, za mu iya ɗauko shi mu ajiye shi akan wayanmu. So bari mu duba shi. So let's say ina son wannan bidiyo da yake a nan, kamar mu kaddara wannan bidiyo ina son sa, so zan iya danna wannan gurin da aka rubuta shiya, wato gurin da ake alaman shiya, in danna shi. Yayin da na danna wannan gurin zan jira shi ya wuce mini. Bayan ya wuce zai buɗe mini wasu peji masu sauƙi wanda zan bi kamar haka. Kamar yadda kuke gani zai bani zaɓi a nan, posting, story, kamar yadda kuke gani group, friends timeline, kamar yadda kuke gani WhatsApp, messengers, kuma link da ma more da ma sauransu. So zan copy link. Yayin da na copy link ɗin wannan bidiyon, zan yi baya gaba ɗaya, zan fita daga cikin Facebook nawa gaba ɗaya, zan yi baya. So me zan yi na gaba, zan je ne in shiga cikin Zinda na waya na. Yayin da na shiga Zinda na waya na, zan jira shi ya buɗe. Bayan ya gama nuna min wasu tallace-tallace da zai nuna, bayan ya nuna tallace-tallacen nan, zai buɗe mini fiska da zai kai ni inda zan je na sauke bidiyo. Bari mu jira shi ya buɗe. So yayin da ya buɗe mini kamar haka, ba sai lalle na jira shi ya buɗe mini sauran applications da suke wayana da masu ba. Kawai abin da zan yi, zan danna nan gurin ga ƙasa inda kuka ga an rubuta social kamar haka. So yayin da na danna social, zan jira social ya wuce. So yayin da ya wuce kamar haka, za mu duba mu kalla a nan gurin akwai wasu social medias kamar yadda kuke gani a nan guda 5. Akwai status, akwai Instagram, akwai Facebook, akwai Pep Watch, akwai Twitter. So abin da za a yi kawai daga nan zan danna paste and download. So yayin da na danna paste and download, zan jira shi ya gama wato kamar yadda kuke gani yana analyzing na link da muka dora masa akai. So bayan ya gama wannan analyzing din, zai nuna mana cewar ga bidiyon da muke so mu sauke. Bayan ya nuna mana, zai sauke mana shi da kansa ba tare da mun bata lokaci ko kuma mun ɗauki dogon lokaci wajen yin installing. Bidiyon yana sauka, yana downloading, za mu jira shi ya ɗan ƙarasa ba tare da mun bata lokaci ba, zai ƙarasa mana shi cikin ƙanƙanin lokaci, sai mu jira shi kaɗan.